Ya danganta ga wanda ga fahimtar da kai wa shi project din. Tunda a farko project din dama sun ce is a long term project. Project ne wanda zai dau lokaci ana yin shi. Zai dau lokaci ana yin sa. Sannan sun ce kuma if you are look for quick money, look elsewhere. Sun ce in dai kana buƙatar kuɗin gaggawa a Pi, to ba a Pi ba, ka bi wata hanya. To da yawa wa'ansu ba su je sun karanta white paper su ba. Wadda ina da assurance cewa kowaye in dai ya amsa sunan mai ilimi ya je karanta white paper din Pi ta farko, ya karanta ta December ta biyu, ya wuce kalli project din nan ya ce ƙarya ne. In dai mutum ya yarda da ilimi gaskiya ne, to ya wuce ƙarya ta Pi network. Saboda mutanen nan sun faɗi inda location din sa yake. Abokan karatu su fito su ce ƙarya suke ba. Wannan makarantar da suka jingina kansu da ita bata fito ta ce ƙarya suke ba. Ƙasar da suka ce suna nan bata fito ta ƙaryata su ba. Sannan sun fito sun bayyana ma duniya kansu, sun nuna fuskan su, suna fitowa su yi bidiyo su yi magana da kowa. Ba a taɓa samun wanda ya ce su ɗin mutanen banza ba ne. Sannan shi Nicholas ɗin sanannen mutum ne wanda ya ba da gudunmawa a wasu kamfanoni da dama na technology a yau. Wadda wannan ƙa'idar kusan za ga musamman ku 'yan jarida, in duk kuna so ku gane gaskiyar labari idan aka baku, farkon tambayar da za ku yi mutum a ina aka yi, ko kuma waye, ko kuma mu a harkar malaman musulunci za ga in an rubuta littafi wani kawai sunan mai littafin zai gani a ce Ibn al-Qayyim al-Jawzi ya rubuta wannan littafin. To ko hauka ne a cikin mutum sai ya buɗa saboda ya san wa Ibn al-Qayyim. To duk wanda suka san Dr. Nicholas idan irin wannan ya zo zaka fara bincike ne akan waye zo da abun. Da kai sacin ku a duniya ka tambaye waye Dr. Nicholas Kukalis, za a gaya maka waye shi. Sannan wurin da suka faɗa suna nan da sauran abubuwan da suka bayar. Wannan Qur'ani ya nuna mana irin wannan shaida din. Lokacin da yan uwan Annabi Yusuf suka dawo bayan ya ce su zo gurin mahaifinsu suke gaya masa cewa was'alil qaryata allati kunna fiha, ka tambayi alƙaryar da muka je, wal ira allati aqbalna fiha, da mutanen da muka dawo da su, wa inna lasadiquna, tabbas gaskiya muke gaya maka. Ana gane gaskiyar mutum ne ya faɗi location din shi inda yake, ya faɗi me aikin shi, ya faɗi wurin zaman sa, ya faɗi origin din shi, ya faɗi tarihin sa, kuma ya faɗi qualification din shi cewa shi dakta ne a bangaren abin da ya kawo gudunmawa a bangaren blockchain. Daka duk wanda ya san blockchain in dai shiga cikin Pi browser ya shiga cikin blockchain din Pi network, to zai ga akan wani blockchain Pi network yake. Pi network yana kan blockchain din Stellar Consensus. Shi kuma Stellar Consensus shine blockchain na duniya gaba ɗaya, duka bankunan duniya akai suke. Saboda ko ni na rubuta da hannuna, na ga bankunan Najeriya akalla sun kai guda 20 akai. Zenith Bank, Pace Bank, UBA, duk kusan wani banki babba a Najeriya na gan shi akan blockchain din wallahi. Wannan na rantsi da Allah na gani. In ka shiga kai sacin yanzu ne saboda privacy suka rufe gurin. In ka shiga ba za ka gani ba. Amma in ka shiga kai sacin NGN, kuma in ka shiga za ka ga source coding akai. Coding akai aka zuba bankuna aka dora su. Yaushe aka yi? Muna ina aka yi? Ka san sanda aka yi ba ka sani ba. Kuma aka ba su dama suka dora blockchain din su akan wannan blockchain din. To kaga wannan zai ƙara nuna maka cewa gaskiyar tabbatar al'amarin insha Allah suna auleta abin zai zo ya zama. Man radiya kuma falahur rida. Wanda ya yarda ya yarda, man sakhada falahu sakhadu. Wanda kuma ya fishi shi zai zo daga baya wa yana buƙatar abun kuma ya zo a lokaci ya kuri. Yauwa fashewa da ake magana ko mu da in za ta fashe mu. Disamba 28 ga watan Disamba 2021 karfe 10:45 sannan Aida ta canza daga kamfani network akan yan za ta fashe. A wannan lokacin ne aka je mainnet. Shine abin da ake faɗa. Da project din kafin wannan lokacin kowane lokaci zai iya felin, zai iya faduwa. Amma daga wannan ranar in Allah ya yarda har zuwa a tashi duniya, to project din Pi an masa dirkar da ba wanda sai ya rusa shi. Ko yau Nicholas ya faɗi ya mutu da shi da matarsa, ko tim din su ukun suka mutu gaba ɗaya, sai an cigaba da wannan project din. Ba za a tsaya da mining ko da na rana ɗaya ba, saboda an riga an gama gina shi, blockchain ɗinsa ya riga da ya fara aiki. Da haka wannan miner da aka je ta nan ne muka canza tunanin mu ga ashe ba cash out za a yi ba cash out mentality da muka sa akan mu cewa za mu canza shi ya zama kuɗi mu kwashe mu je mu shasha ba. Ashe ba haka suke nufi ba. Su kuɗi suke so ya zama, so suke ka ba da shi a baka kaya ko kai wani aiki a biya ka da Pi network. Kuma kamar yadda na gaya maka, su da suka kirkiro abin a matsayin kuɗi, kuma su suka samar da hanyar da suka ce za su samar da hanyar da za ka kashe. To yanzu ne ake ta processing wannan, za a samar da utilities app akan Pi browser. Duk wanda yake mining ya san me Pi browser. Anan ake KYC, anan suka ce za su samar da apps din da za a zuba inda zaka shiga kai sayyar ka. Yanzu haka akwai PiChain Mall, yadda ta so ta fara aiki akai attacking din ta hackers, aka rufe, to har yanzu dai basu dawo ba. Sannan akwai Pi Bata, akwai Pi to go, akwai Workforce Pool. Wayannan duka
kaman challenge ma ta saka kamar yadda mawakan mu suke nan a ce rarara ya sa challenge ko wani abu to su ma challenge suka saka suka ce wasu zo su kirkiro hanyar da za a samu da project din utilities da haka wayannan suka je suka yi aiki tukuru ranar 30 ga watan September na 2021 shine ranar da aka musu sikirina. Workforce Pool su ne suka zo na ɗaya, Pi Mall su ne suka zo na biyu, Pi Bata ina jin su ne suka na manta da jerin wannan din amma duk wanda ya shiga cikin Pi browser zai ga list ɗinsu na ɗaya na biyu na uku. Na ɗaya in ba manta ba sun bashi Pi 20,000